Na rantse ko ganin su ban taba yi ba. La jakata. Jakar ku ce? Wallahi ko jakar kuriya ce wannan. Dama dan mu dauko wannan jakar muka koma gidan. To kayan da ke ciki ba. Ka ji wata magana da Allah. To tun da jakata mu ce kayan ciki ma namu ne ai. Yau ku kayan ku. Dama neman ku muke ta yi ba ku kayan ku. Amma sai kan da same ku su suka same ni. Yalla bai mu zamu tafi ko? Tsaya dakata. Bari su duba jakar su tukunna. Su ga komai nasu yana nan yadda yake. Gaskiya ne labai kana da gaskiya. Duba. Ki duba da kyau. Yau bude. Ina! San wannan jaka ba ta wuce! Ina! Ku dallaka kuma da ƙarya. Yanzu nan da baki ku kace wannan jaka ku ce. Ƙwarai kuwa. Yalla bai ba wata kanku kwamshe waɗannan. Wani kwamshe mu kuma da Allah. Jakar ta mu ce amma gawa ba ta mu bace ba saboda Allah mana. Wato kuna so ku ce gawar ta mu ce. Mu dai na mu muke kisan kai ba. Mu ma ai ba mu yi kisan kan ba. Ba ku kuka yi shiga ba mu muka yi shiga ba kenan kuna so ku ce yalla bai ne. Shiru! Ku bi ku je waje ku zauna. To,